albashin da ake bamu gaskiya ne, kusan da yawa na yi magana cewa sojoji na suna karban kudinsu albashinsu bai ka 50,000 ba. Ko ni nan da kaina in naje ina gaban abin nan wurin yaki, abincin da ake ci da ni 1,200. to ni na tabbatar ba wanda nan zai cewa wannan kudin ya isa, amma gwamnati na kokari don ba mu ce a ɗauki kudin duka a bamu ba, a'a gwamnati na dubawa. Shi shugaban kasa ya magana cewa a sake dubawa, mu kuma tabbatar cewa za a ƙara, ba mu kaɗai ba da sauran 'yan tsaro, domin kaga in an taimake mu ma za mu taimaki 'yan iyali, don akwai mutanen da su ma suke dogara gare waɗannan mutanen, so taimakon su zai yi kyau. Akwai batu na ƙungiyar ECOWAS din nan wacce ƙasashe uku sun bayyana aniyar su tafi cewa, ya kuke kallon wannan a matsayin batu na fannin tsaro? Shi ishu din ECOWAS da Niger, yadda na gaya maka, ko su ma yan Niger masu ma sun sani cewa abubuwan da ke damuwan duniya yanzu babu ƙasa ɗaya da za su ce ita kaɗai za ta iya yi, dole sai an haɗa kai. So muna tare da su ma sun san cewa muna tare, kuma sun san cewa ba wai muna so mu kuntata musu bane, a'a matakin juyin mulki da aka yi da soja suka ɗauke, soja ba ruwansu da mulki da democracy. So muna son su zo su fito su gaya mu jama'a cewa to mun dauka mun yi kuskure, amma ga ranar da za a yi zaɓe a kuma abin da kawai ake bukata kenan, ba wani abu ne. So mu da su bamu da wani matsala. Ni na gaya muka cewa muna aiki tare da su, mun yi aiki tare da su, mun san sojojin su, mun yi aiki, mun yi makarantu tare da su. Mu kuma domin muna da border wajen kilomita 1,500 duka tare da su. Muna da state guda 7, addini ne, culture duk muna tare da su. So ba abin da muke son mu yaki da su bane, ba abin da muke son mu yi abin nan muna son haɗin kai tare mu yi aiki da su, kuma su ma na tabbatar cewa su ma sun san haka. So akan wannan na ECOWAS din, shi shugaban kasa ya ce ana magana da su a ga cewa yadda za a samu kan wannan su dawo cikin ECOWAS mu ci gaba aiki tare, kuma na tabbatar Allah ya so za su dawo. Babban hafsan tsaro, har zuwa yanzu ana ci gaba da ɗaukar mutane ana garkuwa da su, abin da ke ɗaurewa mafi yawan mutane kai ba a Najeriya ba amma a ƙasashe, ta wayoyi ake cinikin mutane tamkar yadda ake cinikin haja. Batun garkuwar jama'a, wannan abun yana ci gaba don akwai mutanen da ke samu ciki suna ci gaba. So mun san girma yadda girman ƙasar ne yake, shi ya sa ne magana ni ce akwai abubuwan da muke bukata da zai taimake mu aiki, ba mu samu, ko da kuɗin mu ma mun je kasuwa ba mu iya samu su mu saya. To manyan kasashen nan su suke da wannan kayayyakin, to amma suna hana mu. Tambayan me yasa? Duk mun san cewa yakin da ake a Ukraine, kuma na san kowa na ji a rediyo kuɗin da kullum ake ba Ukraine, kayan aikin da ake ba Ukraine, amma mu an hana muna. In ma za su ba mu kashi 1 cikin 100 abubuwan da aka ba Ukraine, ni na tabbatar musu Allah na tare da mu, za mu samu kan abubuwan da ke faruwa nan, amma yayi wuya.